tam bam bam, soy de bam bam ba. Kaga faskiya hano shi. That's true. Kaga faskiya hano shi. Kaga hawa. The way she do, I dey wonder. Telling her who be the ponder. For God's sake, baby, rewind her. Tell me go do. Say she like my zanku. Me I no pee da mo. If this gay con dey call me habu. Kaga wayar da ina bari Allah ɗaya ne mu wayar da mu ne mu kwace wayar da. Allah rawa mu da leda. Allah rawa mu da leda. Jawara kai, jawara. Ka ga wani da falakiya? Kana ga wani da yaro? Chairman oga. Dan jala ne yana fa. Yaro da waya. Kaje baka abunka. Kuma ya baka yanzu ka zo mu tafi. Karɓar ta dawo, karɓar ta dawo. Isa wuri ina jiran ka. That's true. Kai ba waya mu. Wayan ka ce ya zama naka. Ai kai. Waye kai na? Wai me ce oga? Wai na ya sani. Hey bros. Me Ai prank ka gare ko? ka kwace mu tafi da Allah. Ya hankali kare ci. Sai kwace zo mu tafi. Ai sauri. That's true. Wai bros, ina tifar da ya buge ne ko ka ba shi ba? Ba tifa bane. Eh, Aljani ne. Yana dukan kelo mai kasa. Ina ganin selo mai kasa. Kuma wallahi ban ce wai. Na duba na kasa tsagiya shi. ai heji kawai ne ana Wai. a kaina. Yaji. Ya ma kulu. Allah rawa mu da leda. Allah rawa mu da leda.